Masu sauraro sallama da fatan kuma an wayi gari lafiya. Hassan barka ne da sauran abokan aiki ke yi muku lale marhaban a cikin shirin namu na wannan lokaci. To jerin shirye-shiryen da muke dauke da za su zo muku ne bayan Abdullahi Salihu Usman Katsina ya fara da karanta mana labaran duniya. To da farko ga muhimman kanunsu. Adadin waɗanda suka rasa rayukansu sakamakon girgizar ƙasa a ƙasar Morocco ya zarce 2,100. A ƙasar Sudan, soji sun ce sun kashe mayakan RSF 30 a arewacin Darfur. Sabon jakadan Saudiya a ƙasar Iran ya mika takardunsa na kama aiki gadan-gadan a birnin Tehran. Yanzu kuma ga labaran da ke dake. Rahotanni daga kasar Morocco na cewa a ranar ta uku a jere kungiyoyin agaji a kasar suna ci gaba da kokarin gano waɗanda suka tsira daga mummunar girgizar ƙasa da ta auka wa kasar, kuma ma'aikatar harkokin cikin gida ta kasar Morocco ta sanar da cewa adadin waɗanda suka rasa rayukansu ya karu zuwa 2,122, sannan kuma wasu kimanin 2,421 ne aka tabbatar da sun jikkata, kuma adadin waɗanda suka mutu a lardin alhaus kaɗai ya kai 1,351. Jaridar Hespress ta ƙasar Morocco ta nakalto ma'aikatar harkokin cikin gida ta ƙasar a cikin wata sanarwa da ta fitar tana cewa a wani adadi wanda ba shi ne na ƙarshe ba dai zuwa yanzu, adadin waɗanda suka mutun a girgizar ƙasar ya kai 2,122, kuma ana ci gaba da neman waɗanda suka makale ƙarƙashin ƙasa, wanda hakan ke nufin cewa adadin zai iya ci gaba da ƙaruwa. A ƙasar Sudan kuwa, rundunar sojin ƙasar ta sanar da cewa a wata arangama da aka yi a tsakanin mayakan RSF da kuma dakarun sojan ƙasar a garin alfashar na yankin Darfur, mayakan RSF 30 ne suka rasa rayukansu. Kakakin rundunar sojan kasar ta Sudan Brigadier Janar Nabil Abdullah a cikin wata sanarwa da fitar ya bayyana cewa dakarun rundunar sojan kasar ta Sudan sun yi arangama da mayakan RSF a cikin garin alfashir, wanda hakan ya sanadiyar kashe 30 daga cikin mayakan na RSF da kuma jikkata wasu. Sanarwar ta ce dakarun RSF suna cin zarafin fararen hula a waɗannan yankuna, musamman ma dai waɗanda su haƙi amincewa su mara musu baya, kamar da kuma suka rika aiwatar da irin waɗannan ayyuka na cin zarafi a yankin Omdurman, da kuma rundunar sojan ƙasar ta Sudan ta ce ta sha alwashin ci gaba da tsarkake ƙasar daga dukkanin mayakan da ta kira na 'yan tawaye. Jakadan ƙasar Saudiya a birnin Tehran, Abdullah bin Sa'ud Al-Anzi, ya mika takardun fara aikin saga ministan harkokin wajen kasar Iran Hussein Amir Abdullahian a yammacin jiya a birnin Tehran. Jakadan Saudiya na farko a kasar ta Iran tun bayan dawo da hulɗar diplomasiya a tsakanin kasashen biyu ya isa birnin Tehran ne tun a ranar talatar da ta gabata. Sanarwar ma'aikatar harkokin wajen kasar Saudiya ta bayyana cewa jakadan na kasar Saudiya zai ci gaba da gudanar da ayyukansa tare da sauran abokan aikinsa na diplomasiya a babban ofishin jakadancin kasar ta Saudiya da yake birnin Tehran, kamar yadda shi ma jakadan kasar Iran a Saudiya din tuni ya fara gudanar da ayyukansa a babban ofishin jakadancin Iran din da yake birnin Riyadh, fadar mulkin kasar Saudiya. To jama'a masu harika da sha'afa, labaran da suna zo muku ne daga Hausa Radio Tehran. A taron Najeriya kuwa, kwamitin majalisar tarayya ya fara gudanar da bincike akan yadda kamfanin NNPC ya sayar da gidajen mai har 550 ga kamfanin OVH Energy. A cikin wata wasiƙa mai dauke da kwanan wata na 28 ga watan Agusta, kwamitin majalisa ya aikewa daraktan kula da gidaje na kamfanin man taron Najeriya din Hassan na Laraba. Wasiƙar dai ta tunatar da shi cewa kana sani cewa a ranar 28 ga watan Yuli majalisa ta karanto wani hanzarin bincike akan abubuwa waɗanda aka aikata ba daidai ba, kuma ake buƙatar a gudanar bincike akan waɗannan abubuwa da ake zargin an yi harƙalla a kamfanin na NNPC.
an kuma buƙaci da a gabatar da dukkanin kwafi na takardu na hada-hadar kuɗaɗe da aka yi na nnpc obh da new oil tun daga shekara ta 2015 zuwa yau. Babu tabbaci dai ko kamfanin na nnpc ya aiki da bayanan da aka bukata, musamman maganin cewa an gudanar da hulɗar ne a cikin sirri. To a ɓangaren wasanni kuwa, tawagar ƙwallon kafa ta najeriya ta doke sao tome ci 6-0 a wasan neman shiga gasar cin kofin afirka wanda suka kara a ranar jiya lahadi a birnin oyo na jihar akwa ibom a tarayyar najeriya. minti 13 ne dai da fara wasan najeriya ta fara zira kwallo ta hannun victor osimhen, sannan kuma ademola ya kara kwallo ta biyu a minti na 14 a tsakani. A wasan farko da najeriya ta je gidan sao tome a karawar rukunin farko, ta yi nasarar cin sao tome din da 10-0 a gida. To jama'a masu saurare ƙarshen labaran duniyar kenan.